Okay. Hello, Kamal. Zaza, how are you? I'm fine. How everything? Very okay. What about you? All is good? Um, Today I'm very happy. Me too. Why you are happy? Well, I'm happy to meet you. Me too, Kamal. Yeah, Allah, today I'm very happy. Yeah. Over. Me too. It was nice meeting you, Kamal. Thank you, thank you, thank you. So I want to tell you something. Yes, tell me. Today, yeah. So you let me how explanation to you. Da Allah malam kai maganan Hausa. Ha? Me ya faru? Waye kana jira? Waye Hausan nan? Ni ne. Ke ce kika yi Hausa? Ni ne. Kuma shine kika bari ina ta asarar turanci na? Ni ina jinka. Kai magana. Ban ji daɗi ba wallahi. Kana yi explain. Kai maganan Hausa shike da ka gama wannan ba. To ai ga kin gaya mun kin iya Hausa ka ba wani dinga wahalar da kaina ba. To yanzu ka sani na yi maganan Hausa. Gaskiya na ji daɗi sosai. Yayi. To. Kin ga yanzu ni da ke yanzu Hausa kawai za mu dinga yi. Da mun turancin ne wahala yake bani wallahi. Ha na sani. Duka gidanki ne wannan? Duk wannan ko ina nawa ne. Yayi kyau. Yayi kyau sosai. Ko wani lokaci kana so ka zo nan. Allah. To shikenan ba matsala. Ai wannan zan mai zuwa na musamman ma. Zan yi zuwa na musamman. Na ji daɗi sosai. Ni kuma na ji daɗi. Yawwa. To bari in je zan dawo. To mu gaisa. Za ka tafi? Zan tafi. Yawwa. Na gode sosai. Na gode. Na gode. Ka bar hannu na fa. Ka bar hannu na malam. Haba.